kuskure ya zama nawa amma sai da na tambaye ka akwai gashin baki akwai gemu kace babu to gashin baki na ce maka babu kace gemu fa na ce akwai baba tunda ya riga ya aske kai hakuri nan da kwana uku ai gemu zai fita ai zai fita zai ga biwa cikin yara kuna wannan yaren dai wannan yaren zai nan ba da zai fita nan da kwana uku haba yayyawa Dan Allah ya ka dauke ka ci abincin naka jiya. Ci mi. Dan Allah ka ci ko doma ɗaya ce zaka bar labari. Allah da gaske nake ma. Ka gwada. Ni ko ma? Na ku. Ka baka ci mi har na anjima. To ya kashi. Me haka kuma? A'a. Allah haka. Malam. Goji ba aka ce ba. Daga goji kuma kai loma biyu? Kamar shi sai sun rugo. Oke kai da dadi kenan. Gaskiya sun iya. Ai ni zaban da ci dan mun. Ka da ci raban ka. Dala ki rage mu. Rage maka mi. Yanzu na fama gama rigima fa da kace inda da sa gana mu. Ai sai rugo ai ba dadi. Oke amma kuma abincin da dadi. Mai. Ai ka ci so biyu tuku kake gane dadin abinci ko? Abinci dai ya maka dadi. Wannan duk wani wayo ne. Gaskiya din. Abinci dai ya maka dadi. Wannan duk wani wayo ne. Gaskiya din. To, na fahimci dalili da isa kike son tana. Kai da dadi. Wannan mata da dambu take. To ka daina ganin laifina. Da ai ni na ga guri. Mu kin san me zai burge ki? Ko kin san wannan dambun ba wata tsohuwa ce ke dafa ba wata zankade da budurwa ce a gidin take dafa wannan abincin? Budurwa kuma? Ya aka ka san budurwa ce take dafa kai da kace min matar gidan ce take girkawa. Kin san me ya faru? Minta ne ban fada miki ba. Ai ranar da kika ce kina jin kanshin shinkafan nan na zagaya da naji ai ban samu matar gidan ba. Saboda haka sai wata budurwa ta ce ko nace mata mai gidan nake nema tace ma mai gidan ya rasu sai tace min me nake nema sai nayi mata bayani tace to mamar su ba ta gida ta tafi kasuwa. Amma tunda abincin da ma ita take dafawa bari ta debo min ta debo ta bani to ba zan tafi kin ba mu